wani mai zunubai da ayyukan da ba su da kyau ya zo yana kira. Mafi kankanta ya iso gaban mafi girman daraja yana jira. Yau marashin komai gaban mafi wadata ya duka yana bara. Ya buɗe bakinsa ya kame fitar numfashi za ta gagara. Tamkar harshe ne ya zazzago ku ga farce shi da ku ya dogara. Wanda ya zo muku sayyidul anami har abada baya ta gayyara. Ya zo ne ya ce arzikin ku ya rasulallahi ko ba shi sutura. Ya zo ne ya ce arzikin ku ya rasulallahi ko ba shi sutura. Ya zo ne ya ce arzikin ku ya rasulallahi ko ba shi sutura. Ko ba shi sutura rasulallahi ko ba shi sutura. Ya zo ga masu shi salamullahi alaika annabi. Amincin Allah nan ga wanda ya yi wa zati amsa amo da sallam. Salati sau adadin kadai ta kaya dawwama tun daga can saman sama. Attahiyatu ta ƙara tabbata gare ku masoyi tun da an gama. Azzakiyatu su riski ɗai batu albarkar ku ta ba da rahama. Kusanci ya kare a wanzuwar iradar Allah sai kadai ta kare. Na fata dalla ga dunu ga ta dalli kenan an hada maka. Dan sirrin kashaful hujubi wanda rabbul arshi ya nannade maka. Ahmadu Hafiz ne na ambato ya dawo yau ma dai da baituka. Salamullahi alaika annabi. Idan na haɗe nema da godiya gaban mawadata babu aibuka. Na san ma komai na ambata karamcin annabi ya wuce haka. To yau ma dai na yi tawassuli da alfarmar ku a bani ayyuka. Dai maganar ruhi cikin jiki da kasaitar ka na buɗe sirrika. Na san annabi ko shiru akai gabar raudar ku ta goma shi kuki. Na kuma san ba a tafakkuri a mizanin halarar ku ya kuki. In harshe ya sanar da zuciya muradin rai kuka kawai take. Shi kuwa dama bai da rayuwa idan ba ta ku baya abin yake. Ya zo ga masu shi salamullahi alaika annabi. Shin na faɗa ne ko kwane shiru bukatu na kun san su sayyidu. Ba kwa babu da babu in ba babu baya mu'ayyidu. Tunda akwai ta zamo akwai kuke akwai tarwa. Wallahi Ahmadu ko an daina biɗa ba za ku daina bayarwa ba saboda wahidu. Kamar dai sha su na zo na yabo kuna ta zuban baiwa da kyautuka. Duk kalma ɗaya martaba dubu da ƙari ga haske da ɗaukaka. Annabi lissafinmu ya tike ku yi mana na ku irin na rayuka. Dan ƙaunarka da khaliqus zamani ka san komai zan gaya maka. Hasken shabbakin kaiwa rayuwa ta shaidar na yaba maka. Kamshin raufa yayi ta albishir da kalmomin da ka bani ne maka. Muwaji har ka ta bani tallafi na fuskantar halarar ka mai duka. Har babul jibril ta tabbatar da motsin harshe na kamar haka. Dan ahadiyar nan ta bayyanar jakadancin kudirar Ubangiji. Dan numfashin faru wanda kai cikin jasadi mai gagarar gwaji. Dan alfarmar na Fadima da motsawar ta cikin gani da ji. Annabi dan Allah ku bani rayuwa a cikin kadari mafi aji. Ya zo ga masu shi salamullahi alaika annabi. Babban buri na wadatuwa da soyayyar ku a ko ina nake.
na ji ko na jiyar da ambatan ku inda abin yake to anan nake khairal khalqi kusa tasarrufi a baitoci na inda duk suke siwa kira zan kaunu dauraya da daidaitan hannu ga fuffuki labbaikum nazalal awatiki maulana almajiran gidan kamana ba da rabo da sutura maulana ko da zama akai gaban ku ana gama rai da gafara maulana ba a zuwa gare ku mai nema ya dade yana jira take kuke yi har ku ƙara yi ku ninninka wannan nake bara salamullahi alaika annabi awwalu farkon rai da rayuwa da shi ya fito Allah ya bayyana akiru ƙarshen ɗaukakar isa da ba na biyunsa su ƙara dangana zahiru baɗinu babu bincike da shi zatin komai ya jingina ni dai na ce sayyidul bashar ragowar sai an wanke alluna mai ƙarfin iko mai yalwaci a taituka ya khairal bariyati su mamman zati na zo da shi yana na bara a alal mukamati kan sirrin halarar kamar gida ku fuskance ni cikin inayati na mutu sidi na mutu da ganawar ku na rayu fabiti nema ya zo ga masu shi salamullahi alaika annabi ya mai alƙalami da tawada akan Allahn kudira da kaddara ya mai bada abin da babu shi cikin yardar Allah da sutura ya mai kunfa ya kunu shugaba bayan ku haza awa bara ba mai ɗeba haso idan da ku gafarta mana ku muke kira ya manzan rahama ku taimake ni na rantse muku ku nake nufi soyayya mai cinye zuciya nake muku ya ainal ma'arifi kun san yadda take da mamayar kiraza ta fi kububuwa dafi ta haɗiye rai ne gaba ɗaya ba ta jin dafa'i bare kafi yau ba dan na zo gare ku ba da tuni na ce na shiga uku annabi ko jin kai da tausayi kullum dufi sun sallama muku ku ne marahama ga talikai komai Allah ya sakar muku tabbas ba mai ƙara fargaba tunda ta'ala ya isar muku ta shiga lamarin mu shugaba ko mun je sama ko muna ƙasa kar ku bari a taba mu mai gida duk nisan tafiya muna bisa al'amarin ku ya ba mu tallafi mai neman sharrin mu ya rasa annabi dan zati madaukaki ka sa makiyan mu su ƙara fallasa nema ya zo ga masu shi salamullahi alaika dan tsarkin zati da kwarjinin hasken fuskar na Fadima dan sirrin bargon mutum biyar da alkawarin da suka yi da mai sama dan kallon da kake wa zuciya da sigogin kashafi da sallama dan tsaiwa da zaman ku wanda babu mai sai ku anya an gama labbaikum nazalal awatiki annabi ba a tutiya da ku fantar da mutum a duniya annabi na san ko a lahira cikin halara ruhin mu zai tsaya dan tasirin rai da rayuwar ka kai mana mi tafiyar mazanjiya in kai ne ka tsaya wa ayyukan mu za su yi kyau wallahi him daya salamullahi alaika annabi salamullahi alaika ya mafi kamalar zati shari hassada salamullahi alaika ya mafi wadatar girma sahibal qadar salamullahi alaika ya mafi cika da jamala nasir albadar salamullahi alaika annabi buwayayye mai manba'ul matar